rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin. Darasin mu na yau shine zan nuna wa duk wani mai amfani da Android yanda zai yi amfani da irin WhatsApp din iPhone. Mun sani WhatsApp din iPhone ya bambanta da irin WhatsApp wanda muke amfani da shi a Android ɗinmu. Kuma in ce wannan WhatsApp na kirkire shi ne domin duk wani mai amfani da Android shi ma zai iya amfani da irin WhatsApp din iPhone. Nan mai ba da haƙuri ga darasin da na koya yadda za ka maida WhatsApp ɗinka kamar Facebook. Mutane da yawa sun kawo min ƙorafi da cewa sun yi downloading ɗin WhatsApp ɗin amma daga baya da sun fara amfani kwana ɗaya ko kwana biyu sai expire. Sannan idan sun yi downloading sun ƙara ɗaukowa shi ma ba zai nuna musu zai ci gaba ba. Mai ba da haƙuri insha Allah ina nan ina gyaran wannan WhatsApp ɗin. Idan na gama gyara shi ƙare muku darasi akan yadda za ka ɗauko shi da yadda za ka maida shi kamar Facebook ɗin. Wannan darasi nawa zan nuna tun daga inda zaka ga link din ka shiga da kuma inda zaka yi downloading din nan da inda ka install daga baya kuma in nuna yadda yake amfani da shi. Bayan yadda na koya darussuka akan WhatsApp a baya ko kawai zan nuna yadda zaka yi downloading ne daga ƙarshe in nuna yadda yake amfani da shi. So wannan insha Allah duk ƙorafe-ƙorafen da kuke bayarwa na cewa wani yayi install din shi bai bude ba ko kuma wani yayi downloading din shi bai yi download ba ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan, daga yau wannan matsalar insha Allah ta kau. Da farko dai kamar yadda kuka sani inda na saba ajiye link din application shine idan ka bude bidiyon kana kalla zaka je can ƙasa wajen yin comment, kana zuwa can ƙasa za ka ga na ce ga link din sai ka shiga kai downloading. Kamar yadda na muku bayani darasin mu na baya na cewa idan mutum yana bude bidiyo da YouTube Go ko kuma Vidmeet baya ganin wajen inda ake yi comment. So abinda zaka yi shine idan ka bude bidiyon kana kallo zaka taba wannan alamar, kana tabawa zaka ga duk wani bayanai akan bidiyon ya bude. So sai ka dudduba wajen zaka ga na ce ga link din inda zaka dauko application din, kana shiga zaka yi downloading. Mu je mu fara darasin. Kafin mu shiga cikin darasin namu ina mai sanar da ku ga wata sabuwar channel da aka bude wadda take koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta da duk wani abu da ya danganci abin da ake yi na hacking Facebook da WhatsApp da sauran abubuwa muhimmai. Wannan channel sabuwar channel ce, saboda haka tun yanzu ka je kai searching ɗinta ka ziyarce ta. Bayan ka ziyarce ta ka taba mana alamar subscribe domin kara mana karfin gwiwa. Sunan channel din shine Arewa Sunshine. Ka je ka ziyarce ta sannan ka taba mana alama subscribe. Da farko dai bayan ka nemo link din inda ake ajiye link din comment ko kuma duk wani abu inda ne bayani inda za ka ga link din, bayan ka nemo link din, bayan ka taba link din sai ka zabi browser da kake so ka bude kai downloading din shi. Sannan mutane da yawa sun mun korafi na cewa idan sun je yin downloading din application din baya daukowa ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. Abin da zaka yi shine idan ka bude da wannan browser din ka je kai downloading bai downloading ba sai ka dawo ka canja Opera ko wata browser daban. So sai ka taba open, bayan ka bude zai ma sacin kamar haka. Bayan ya kawo ka nan sai ka taba nan, wannan abun kana taba shi zai downloading, kana tabawa zai ƙara tafiya sacin kamar haka. Sai ka jira gama, yana gama zai baka alamar downloading ko kuma alamar OK. Bayan ya baka alamar downloading ko alamar OK sai ka taba, kana taba zai fara downloading. Kamar yadda kuke gani bayan ya fara downloading sai ka taba wannan details, taba details zai nuno ma inda yake yin downloading din. Kamar yadda kuke gani gashi na yana downloading. So da yake ni na riga na dauko zan yi stop din shi yanzu, na nuna muku ne yadda zaka yi downloading. Bayan ka gama downloading na application din sai ka taba ka install din shi. Bayan ka taba sai ka install. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga ya gama install. So abu na gaba shine idan ka zo yin install, idan ka yi ya nuna ma app not install, ma'ana ba zai bude ba kenan. Shine kamar yadda na yi muku bayani a darasin mu na baya, za ka yi deleting din duk wani WhatsApp da yake a wayarka. Bayan ka yi deleting din duk wani WhatsApp da yake a wayarka sai ka zo ka yi downloading din wannan ka install din shi. In ya so daga baya sai ka dawo da waɗancan WhatsApp din da kai deleting. To bayan ka gama install sai ka taba open. Bayan ka taba open sai ka taba allow. Bayan ka taba allow sai ka taba agree and continue. Bayan nan sai ka sa number wayarka sai ka taba next. Bayan nan sai ka taba OK. Sai ka taba continue.
sai ka taba allow, sai ka jira su turo ma da verification. So bayan sun turo ma sai ka taba continue, sai ka taba allow. So kamar yadda kuke gani nan da ya nuna ma shine idan kana so duk wani chatting din da kai a baya kana so ya dawo kan WhatsApp din, shine zaka taba restore. Idan kuma baka son duk wani chatting da kai a baya ya dawo, shine zaka taba skip. Yanzu ni ina so chatting dina duka su dawo da nayi a baya kafin na deleting din waɗancan WhatsApp din, shine zan taba restore. Bayan ka taba restore zai sacin kama haka yana dawo ma da duk wani chatting da kai a baya, sai ka jira ya gama. So bayan ya gama sai ka taba next, sai ka rubuta sunanka anan kenan. To bayan ya nuno ma nan sai ka taba neighbor, ko da wannan WhatsApp din ne ko da wani WhatsApp daban, wani lokacin za ga yana nuno ma nan amma mutum ya rasa ina zai shiga. Nuno ma nan daga yau neighbor za ka taba. Bayan ka taba neighbor sai ka taba done. Bayan ka taba done sai kai close. So bayan ya buɗe ma kamar yadda kuke gani, idan ya buɗe ma haka za ga rubutun ya zama manya, WhatsApp din ya zama wani iri. So yanda za ka gyara wannan rubutu shine za ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa home screen. Bayan ka taɓa home screen sai ka taɓa raw. Bayan ka taɓa raw anan za ka seta yanda kake so rubutun ya dawo ma normal irin na WhatsApp. So abin da za ka shine za ka sa hannu ka danne sai ka janyo baya, sai ka jira ka bar shi kamar haka. So bayan ka yi wannan sai ka koma baya ka ga yadda rubutun ya zama. Kamar yadda kuke gani gashi nan WhatsApp din ya koma normal kamar yadda kake amfani da shi. Sannan za ku ga nan ya koma irin na iPhone da sauran wajen searching da sauran abubuwa. Bayan wannan idan kana so kamar da shi kamar Instagram shine za ka taba nan. Bayan ka taba nan sai ka taba mode setting. Bayan ka taba mode setting sai ka taba home screen. Bayan ka taba home screen za ka ga enable Instagram like stories. So sai ka taba. Kana tabawa, so bayan ka taba nan sai ka ƙara taɓa header. Bayan ka taɓa header sai ka zo ƙasa sai ka kashe nan. So bayan ka kashe sai ka koma baya. Kana komawa za ga ya koma kamar Instagram ga story din mutane, sannan kuma gashi ya koma kamar na iPhone. So ta haka ne za ka mai da WhatsApp ɗinka irin na iPhone, sannan ka samu story kamar a Instagram. Sannan idan kana so ka ga profile ɗinka shine za ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan za ga setting sai ka taɓa setting. Bayan setting za ga nan shine profile ɗinka. So kada ku manta da taɓa alamar subscribe, sannan ku tura abokananku su ma su download ɗin wannan WhatsApp ɗin, sannan ku yi liking. Sannan idan kana da tambaya ka rubuta a ƙasa a wajen comment. Na gode.